Kai, ni fa matsalolin ƙasa ta Najeriya abin ƙara ban tsoro yake. Kowa take nashi laifin yake ya kuma hango na ɗan uwan shi. Na kasa fahimtar haƙiƙanin hanyar da za a bi a sami mafita. Ƙasa sai ƙara shiga halin matsi da tsadar rayuwa ake. Ga kuma rashin tsaro a yankin arewa. Su malaman addinai cewa suke mu koma ga Allah, mu yi ta addu'a. Allah zai kawo mafita. Kuma suna da gaskiya. Amma kuma talakawa cewa suke malamai sai su aka yi da kuɗi, hakan ta zame musu tamkar takunkumi ta yadda babu hali su iya fitowa ƙarara su tsawatar wa shugabanni kan irin yadda al'amura marasa daɗi ke wakana a ƙasar. A'a, su ma kuma suna kan hanya, domin kuwa duk da tasirin da malamai ke da shi, ƙalilan ne masu iya nuna rashin jin daɗi a mimbari. Saura kuma sun yi gum da bakunansu. To me yasa haka? Ɓangaren ɗan Bello kuma, shugabanni ya tisa a gaba da nufin cewa su ne matsalar Najeriya. Ni kuma na ce a'a, matsalar tamu ce duka, sai dai suna da kaso mai tsoka ciki. Mu baje abin a faranti kowa ya gani. Shugabanni sun fi mayar da hankali kan mafitarsu, ta yadda a kodayaushe suke ƙoƙarin zartar da ababuwan da talaka bai iya cin moriyar koda kaso 40 cikin 100. Yayin da su kuma 'yan kasuwa ke amfani da wannan dama wajen ƙara ta'azzara lamuran da ya shafi saye da sayarwa. A yau koda naira 20 aka ƙara a litar mai, 'yan bumburutu 300 zuwa sama ke ƙarawa. Su kuma masu kasawa a titi 500 ke ƙarawa zuwa sama a kowace lita. Kai, to me matsalar? A iya matsalar janye tallafin mai, dubi yadda farashin kayan masarufi ke ninka kan shi rubi 3 zuwa sama, yayin da sufuri kuma ya zama sai an daure. Kenan dukkan ɓangarori sun fake da tashin farashin mai? Tashin farashin mai na iya ƙara farashin dukkan abin saye da sayarwa nan take, babu la'akari da tsohon sari ko sabo, yayin da faɗuwar farashin kuma ke jinkirta farashi da nufin cewa tsohon sari ne. Wannan nazari da tunani bai dace ya zama na wani kaɗai ba, abu ne da ya kamata kowa da kowa ya yi tunani a kai domin neman mafita. Ina mafita al'ummar ƙasa ta Najeriya.